Na san kana ganin chart kamar haka kuma kamar haka, ka rasa me ake kallo a jiki, me ake gani a jiki. To insha Allahu a wannan bidiyon yau kai ma za ka fara fahimtar me ake gani a jikin wa'innan chart ɗin. Yau abin da za mu yi shi ne za mu yi bayani akan abin da ake kira da candlestick. Shi dai candlestick wani yare ne, wani karatu ne da kake iya karanta kasuwa, kana iya karanta ina kasuwa ta baro, ina za ta tafi, duk da candlestick. A candlestick ake gane cewa masu siya ne a cikin kasuwar ko ko masu sayarwa ne a cikin kasuwar. Sannan da candlestick ake gane cewa ina kasuwa ta nufo, sannan ina za ta nufa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku fahimci menene candlestick dalla dalla. Kamar yadda muke gani wannan su ne candlestick, za mu ga akwai ja akwai kore. Duk inda muka ga jan candlestick yana nufin masu sayarwa wato sellers, su ne suke jan ragamar kasuwa a daidai wannan lokaci. Haka idan muka ga koren candlestick kuma yana nufin cewa buyers wato masu siya su ne suke cin ƙarfin kasuwa a daidai wannan zangon lokaci. Idan muka lura za mu ga cewa akwai abin da ake kira da high. High shine ƙololuwar farashi, ƙololuwar sama da farashi yayi a daidai wannan zangon lokaci. Idan muka ga low kuma shine ƙasa, ƙololuwar ƙasa da farashi yayi a daidai wannan zangon lokaci. Sannan akwai abin da ake ce ma open. Open shine inda kasuwa ta fara a daidai wannan zangon lokaci. Close kuma shine inda kasuwa ta rufe a daidai wannan zangon lokaci. Tsakanin high da open wannan tsinken shi muke kira da wick. Haka tsakanin close da low wannan space ɗin da aka samu shi muke kira da wick. Sannan shi candlestick ana saita shi ne da adadin zangon lokaci, misali 1 minute, misali 5 minute, 1 hour, 1 day, ga su nan dai duk yadda ka sa 1 week, 1 month, duk yadda ka tsara, duk yadda ka saita. Yadda abin ke faruwa shine idan ka ga jan candlestick, misali a ce farashi nan wajen daidai nan low ɗin farashin yana ƙwandala ɗaya, daidai nan wajen mu ce ƙwandala biyu, daidai nan wajen mu ce ƙwandala huɗu, nan mu ce ƙwandala biyar ko naira biyar misali. Da farashin ya tashi buɗewa ya tashi ne a naira huɗu, daidai nan wajen farashi ya zo yana naira huɗu. To wataƙila farashin ya yi sama, idan farashin ya sama zai yi ne a kore har ya zo daidai nan wajen ƙololo farashin da ya je. Sai daga baya sai masu sayarwa wato sellers su shigo kasuwar, wannan sai su dumfo kasuwar, su dumfo ta har ta dawo daidai inda farashin ya fara. To daga nan ne fa za ta yo ƙasa, shikenan sai ya zama ja, farashi ya zama ja, ta ci gaba da ƙasa, ta ci gaba da ƙasa har ta zo daidai wannan low ɗin, wato inda farashi ya je ƙololuwa ta ƙasa. Daga nan sai buyers su ƙara shigowa kasuwan, sai su ƙara pushing market ɗin, su ƙara pushing har ya zo daidai nan wajen. To zangon lokacin sai ya ƙare, sai wannan candlestick ɗin ya rufe a daidai nan wajen, sai ya bar wick a nan ƙasa da sama. Tsakanin nan wajen low ɗin nan da inda kasuwa ta fara za a bar jela, wato an samu gap. Nan wajen da muke gani waje ne da aka yi faɗa tsakanin buyers da sellers. Idan ka ga wick ta sama to yana nufin cewa sellers sun ci ƙarfin buyers. Duk tsinken da ka gani ta sama yana nufin sellers sun ci ƙarfin buyers a daidai tsinken nan. In ka ga tsinke kuma a ta ƙasa yana nufin buyers sun ci ƙarfi na sellers a daidai wannan lokaci. Sannan kuma wannan akwai body, wannan gangan jikin ita ce body, ita ce take determining ina kasuwa take. A nan in muka ga bodin nan ja yana nufin cewa a daidai wannan lokaci ai masu sayarwa wato sellers sun fi ƙarfin buyers, shi isa candlestick body ɗin ya zama ja. Sai mu dawo kan koren candlestick, shi ma bari mu misali a ce nan low ya fara naira ɗaya, nan naira biyu, nan naira huɗu, nan naira biyar. To da price ya tashi sai ya fara, za mu ga shi ya buɗe ne a ƙasa saɓanin wannan jan da yake buɗewa a sama. Duk inda kaga jan candlestick yana buɗewa ne a sama, farashi na farawa ne daga sama sai ya yo ƙasa, shi yasa ya zama ja. Duk inda kaga koren candlestick farashi yana farawa ne daga ƙasa sai ya yi sama, shi yasa kaga ya zama kore. Za mu ga farashin ya fara daga daidai nan wajen, daga naira biyu. Da ya fara daga naira biyu sai sellers suka ci ƙarfin kasuwar, sai farashi ya yo ƙasa, zai yo ƙasa ne a ja har ya zo daidai low ɗin nan, ma'ana ƙololuwar ƙasa da farashin yayi. Bayan an yi haka sai sellers su ƙara shigowa da ƙarfin su, sai su ci ƙarfin wa'innan sellers ɗin, sai buyers kai su shigo da ƙarfin su ci ƙarfin wa'innan sellers ɗin, sai su pushing na kasuwar ta tafi sama, sai ta zo daidai nan wajen da farashi ya buɗe naira huɗu kenan, da farashi ya rufe. Da ya zo sai ya zo har ƙololuwar farashi wato 5 kenan, naira biyar. Da ya zo daidai nan wajen sai sellers su ƙara dawowa kasuwar, sai su yo pushing ɗinta, sai ta zo daidai nan wajen. To daidai nan wajen sai zangon lokacin nan ya ƙare, to shine za ta rufe a daidai nan wajen a naira huɗu.
menene abin lura? Abin lura hakan yana nufin duk inda muka ga jan candlestick yana nufin kasuwa ƙasa ta yi daga sama, idan muka ga koren candlestick yana nufin kasuwa sama ta yi daga ƙasa, kasuwa ta yi sama. Idan muka ga jan candlestick ma'ana yana nufin cewa faduwa akai a kasuwan nan, asara akai. Muka ga koren candlestick yana nufin an ci riba a wannan kasuwar. Misali a takaice, idan nan kamar yadda muka ce ɗazu, misali mu ce nan naira ɗaya, nan naira biyu, nan naira huɗu, nan naira biyar. Ka shiga kasuwan nan wani coin ne guda ɗaya sai ka sai, ta buɗe ka sai naira huɗu a nan wajen, ka sai farashi coin ɗin na farashin naira huɗu, sai ya sama ya zo naira biyar. Kaga ka ci riban naira ɗaya kenan amma baka fita ba. Sai masu sayarwa sellers watakila wasu sun riga sun ci riban naira biyar ɗin nan ta ishe su, sun sai sai farashi ya yo ƙasa ya zo naira uku misali, baka fita ba, ya yo ƙasa har ya zo wannan low ɗin ya dawo naira ɗaya. Kaga in ya dawo naira ɗaya ka yi asarar naira uku kenan. To sai buyers kuma wasu na ganin daidai nan wajen ya zo ƙasa sun samu dama bari su ƙara siya, to sai ne buyers sai su shigo su zo. In suka zo daidai nan wajen, idan zangon lokacin da ya ƙare sai market price ya rufe a daidai nan wajen a naira biyu. Idan mun lura za ka sayi naira huɗu ka sayar naira biyu, 4 minus 2 kun ga kenan ka yi asarar naira biyu. To shi yasa duk inda ka ga jan candlestick yana nufin cewa an faɗi a wannan kasuwa. Haka idan ka ga koren candlestick kai ne ka saya wannan coin ɗin a farashin naira biyu, sai farashin nan ya yo ƙasa ya zo har naira ɗaya shine low, amma baka ji tsoro ba. Sai masu siya suke ganin ai low ɗin nan shine opportunity su da ya kamata su sai coin ɗin nan, sai suka sai coin ɗin nan, sai ya pushing har ya zo ya wuce inda ka sai, har ya zo naira uku baka sayar ba, ya zo ya sama har ya zo naira biyar, kai kuma baka sayar ba. Su kuma suna ganin naira biyar ta ishe su, ribar ta ishe su, sai suka sayar. To wannan sayarwan da suka yi shine dalilin da zai sa farashin ya fara yo ƙasa har ya zo daidai inda zai rufe a daidai wannan zangon lokaci naira huɗu. To kun ga kenan ka siya naira biyu ka sayar naira huɗu, kun ga kenan ka ci riban naira biyu. Wannan shine misali a takaicen takaitawa. Duk inda kaga koren candlestick yana nufin cewa kasuwa ta yi sama ne. Duk inda kaga jan candlestick yana nufin kasuwa ta yi ƙasa. Wannan a takaice kenan. A bidiyo na gaba insha Allah za mu shiga siffar ire-iren candlestick da muke da su kala daban-daban, mu ji kowanne irin rawar da suke takawa da yadda ake gane su a cikin kasuwa. Sunana Sunusi Sani Jibrin, ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba daga inda muka tsaya.